Assalamu alaikum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa ta'aziyya ga ahalin gidan Shehu Yahuza Zaria a bisa babban rashi da aka yi na babban khalifa Sheikh Khalifa Gali Zaria da kuma 'ya'yansa wanda Allah ya musu hatsari a hanyar gadar gayan. To Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya kusanta su da kakansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jaddada rahama, muna miƙa ta'aziyya. To alhamdulillahi, yau kamar yadda muka sani wannan shiri na tambaya da amsa a cikin ilimin taurari ɓangaren hisabi astrology kenan. To yau ma mun zo da amsoshin tambayoyin wanda kuka ba mu tambaya a kwana biyu da suka wuce sakamakon maulidi da muka gaya muku muna yawan tafiya, to shi yasa ba a samun amsa a lokaci. To in Allah ya so yarda yau mun zo muku da amsoshin tambayanku. Akwai kuma muna ƙara sanar da masu ba da talla, za ku iya ba mu talla, ko kuma masu buƙatar sanin manzila don ɗaurin aure ko kuma fara soyayya, shi ma za ku iya magana insha Allahu don mu gaya muku wata manzila ne taka dace da ɗaurin aurenku insha Allahu. Sannan masu buƙatar bayani na burjinku kuma za ku iya tambaya kamar detail na burjinku, kamar irin su sana'o'in burjinku, tufafin burjinku, turaren burjinku, dafa'in burjinku, namban sa'a na burjinku da dai sauransu. Sannan kuma lallai muna ƙara sanarwa a dinga yin liking da sharing da following da subscribing. Masu buƙatar a fidda musu da sirrin ruhi na ɓangaren abin da ya danganci aure ne za su yi, suna so su san shi sirrin ruhi bincikensa yana tabbatar da yanayin ingancin samu wajen ɗaukaka ko kuma samu na kuɗi. Sannan kuma ɓangaren haihuwa, shi ma an haifa mutum yaro akwai muna fidda irin wannan sunan da ya cancanta mace ko namiji. Sannan wanda za a yi ƙulla mu'amala ko za a ɗauki yaron gida da makamancin haka, su ma za ku iya wannan tambaya. To sai manoma masu buƙatar laƙani na abin da ya danganci bunƙasan harkokin noma, kuma za ku iya, muna ba da taimako akan wannan. Masu buƙatar fassarar mafarki sai ku tura mana da fassarar mafarkinku a comment section. Sannan kuma masu buƙatar fassarar tafanu sai ku tura mana ta WhatsApp insha Allah. Sannan kuma masu buƙatar sirri na magunguna na ɓangaren belu na jarirai wanda ake ce mata 'yar wuya, wanda da yawa wasu na fama da sun rasa yadda za a samu maganin nan ana haihuwa. To Allah dai idan muka bada ba sai an ma yaro belu ba, ba sai an cire masa ba, kuma za ta narke kuma yaron ku zai zama mai hazaƙa da basira. To alhamdulillahi, mai tambaya na farko akwai wanda ya tambaya ce wani sunan Allah ne ya dace da masu burjin Aqrabu, me sunan Allahnsu, ismullah azam ɗinsu. To shine kun san akwai mun kawo wancan mun faɗa na kuɗi, jalabin sunan Allah da ya dace da su don jalabi. To wannan kuma gundarin sunan Allahnsu akan buƙatu da dama, to shine Al-Maliku Al-Quddusu. Amma yanda za a karanta abin sunan za a ce ya Maliku ya Quddusu, haka za a amfani da shi. To sai kuma abin da ya danganci abincinsu, ya ce shi mai tambayan ya ce a faɗa masa daman da sunan Allah da kuma yanayin abincin da ya kamata masu burjin Aqrabu idan suna ci zai ƙara musu lafiya da kuma jin daɗin rayuwa. Ka san akwai abincin da bai dace da burjin mutum ba, in yana ci jikinsa ya ta lalacewa. To akwai abincin da yake da sinadarin calcium da kuma sulfate da protein don gina jikinsa da kuma lafiya. Akwai irin su kifi da kuma kayan teku, akwai kuma ganyayyaki irin su salad, irin su kabeji da sauran ganyayyaki haka, da kuma abin da ya danganci kayan miya irin su tumatur, kuɓewa da duk abin da ya danganci kayan miya da za a yi miya, irin su kabewa, su ne ake ce musu goji a wasu jiha. To duka abin da ya danganci kayan ganyayyaki da kayan miya duk za a iya amfani da su don inganta lafiya. Ɓangaren kuma kayan marmari irin su ganyen abin da ya danganci tufa, apple, lemu, guava
gwanda, kankana da sauransu da ita zai iya amfani da su, irin su ayaba. Akwai shinkafa shi ma za ta iya masa in ana amfani da ita a matsayin abinci. Musamman a dinga yin ta mai miya, ana inganta ta shi ma Allah yadda, amma ya kiyaye cin maiƙo sosai. To akwai abubuwan da ya kamata ya shi ma na mai burjin ya kiyaye in Allah yadda. Sannan kuma akwai wanda ya kai tambaya akan yayi mafarkin mutuwa. Ya yi mafarki a mutuwa, duk da dai fassarar mafarkin mutuwa ya kasu kala-kala, ya danganta da yadda aka yi mafarkin. Wani zai yi mafarkin an ɗauko gawa, wani zai yi mafarkin an yi mutum, wani zai yi mafarkin an binne. To in dai mutuwa kawai mutum sai mafarkin an yi mutuwa, to lallai akwai faruwar sabon lamari a tattare da shi, wani abu na ci gaba zai faru masa sabo insha Allah. Faruwan sabon yanayi ne zai samu, ma'ana zai fita daga cikin wata damuwa, zai samu faruwan sabon wani ci gaba. To Allah ba mu gaba kiɗa. Akwai kuma wanda ya kai tambaya akan sunansa Ibrahim, aurensa da ita Salima, ya auren zai kasance tun da ya ce ba a yi ba. Wannan auren gidan shida ne kuma babu sirrin ruhi. Akwai matsaloli a shidan ma wanda za a iya fuskantar talauci ne, tun da a shidan akwai wanda za a ga akwai kuɗi sosai, sai dai a ce wasu matsaloli na rashin lafiya, jinya ko wata matsala da ka iya faruwa. To shi dai wannan a takaice dai ya haƙura saboda akwai matsala insha Allah. Sannan akwai batu na karatu da muka yi na hasashen yanayi. Mun faɗi akwai jihohin da muka faɗa wanda za a samu ruwan sama a yau Juma'a, sai kuma mun manta ba mu faɗi na wasu jihohi ba, wanda yake mun faɗi. Idan kun duba bidiyon mu na farko za ku ga mun sa masa na hasashen yanayi, to mun yi wannan bayanin. To jihohin da mun manta da mun faɗa ba wanda za a samu ruwan sama a yau Juma'a, akwai Cross River, akwai kuma Akwa Ibom, akwai kuma Cross River da Akwa Ibom. To waɗannan jihohin za a samu yayyafi tun da safe, za a samu ruwa matsakaici. Akwai kuma sauran jihohin yankunan kudu maso yamma da kuma kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu, kamar irin su Lagos da Rivers da Delta da Edo da Oyo da Ogun da Ondo da Osun da Abia da Anambra da Imo to ana sa ran za a samu ruwa su ma a yau insha Allah. To wannan shine karatunmu na yau, sai a saurare mu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.